A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar yaƙi ya ƙare tsakanin Isra'ila da Gaza. Haka zalika shugaban ƙungiyar IAEA ya ce kaiwa cibiyar nukiliyar ƙasar Iran hari a yanzu haka ba shi da wani amfani, domin kuwa wanda aka yi a baya ma bai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan kuma za ku ji cewar wato sojin ƙasar Isra'ila da suka kama 'yan gwagwarmayar nan a yanzu haka sun saki waɗannan 'yan gwagwarmayar sun mayar da su zuwa ƙasarsu bayan azabtar da su da suka yi. Waɗannan dai su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. Yaƙi ya ƙare tsakanin wato Isra'ila da kuma ƙasar Gaza tun bayan da wato shugabannin Hamas suka amince da shirin Donald Trump na wato sulhu tsakanin Isra'ila da ƙasar Gaza. Sun amince da duk wasu sharaɗai da Donald Trump ya ambata, wato har guda 20, waɗanda duka kusan a kashi 100 sun amince da kashi 80, wanda a yanzu haka zancen da nake ma wato ana can wato birnin Egypt wakilan Hamas wato ƙasar Gaza sannan da wakilan ƙasar Isra'ila a yanzu haka ana tattauna yanda wato tsare-tsaren za su kasance da kuma wakilan ƙasar Amerika. Wannan ƙudurin na Donald Trump a wannan karan Donald Trump da kansa ya yaba wato ƙasar Gaza da amincewa da wannan wato ƙudurin nasa na wato tsagaita wuta da za a yi da Isra'ila. Sai dai kuma ƙasar Isra'ilan bata so ƙasar Hamas bata so Hamas suka amince da wannan ƙuduri na tsagaita wuta ba, domin kuwa kaɗan yake jira su ce ba za su amince ba ya fara aiwatar da yaƙe-yaƙe wanda a baya ma ba su kai wanda zai yi a yanzu haka ba, wanda ba a san ransa ba, domin kuwa a tunaninsa wato Hamas ba za su amince da wannan ƙuduri na Donald Trump na amincewa da tsagaita wuta ba, kuma sai gashi Hamas sun amince sun ce sun yarda da duk wasu ƙudurruka, amma ba su amince da wato su miƙa makamai zuwa wata ƙasar ba, amma dai sun amince makamansu za a bar su da su, za su yi wato ɗauka su kai wato wasu ƙasashen su ajiye musu, idan zaman lafiya ya samu gaba ɗaya na dindindin shikenan alhamdulillah, idan kuma aka ga wato abin kamar akwai lauje cikin naɗi za su karɓo makamansu su zo a ci gaba da fafatawa. Sai dai gaskiya wato shugaban ƙasar Isra'ila bai ji daɗin wannan ba, inda a ɗazu-ɗazun nan ya bayyana a shafinsa na X na Twitter kenan, ya bayyana wasu kalamai ga shi shugaban ƙasar Amerikan, kalamai ne munana ga baki ɗayansu, wato maganganu ne su munana akan ƙasar Amerika. To sai dai kuma bayan minti 15 da wallafa wannan wato bayanai nasa, sai ya je ya goge bayan ya yi tunanin cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump zai iya ganin wannan abun kuma zai iya ɗaukar mataki. Idan da Hamas bata amince da wannan yarjejeniyar ba, da ƙasashen duniya kuma kanta za su dawo suna cewar ai daman ita ce nan bata shirya zaman lafiya ba, tunda an kawo tsare-tsare wanda za a zauna lafiya, ita kuma bata so ba, to kuma sai Allah ya sa ta amince. Idan Isra'ila ta yi kuskuren kai hari a wannan lokacin kuma, wato shi kansa Donald Trump zai ji ba daɗi, domin kuwa a Donald Trump a jiya nan ya fito ya ce wato Hamas wato Isra'ila su dakata da kai hare-hare, sannan kuma su fara shirye-shiryen ɗebe sojojinta su koma ƙasarsu, wato duk wasu kayan aiki su ɗebe su daga zirin Gaza, wato su koma can ƙasarsu Isra'ila, wanda a yanzu haka batun da nake sun fara kwashe kayayyakinsu da komai da komai, suna neman su koma wato ƙasar Isra'ila. A gefe guda kuma wato shugaban ƙungiyar IAEA wato mai kula da yaɗuwar makamashin nukiliya ta duniya ya ce a yanzu haka kai wa cibiyar wato nukiliyar ƙasar Iran hari a yanzu haka ba shi ne mafita ba, a zauna a tattauna ta hanyar diflomasiyya shi ne mafita, domin kuwa an gwada a can baya ƙasar Amerika da kanta ta kai wa wato cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin hari, wanda wannan harin bai yi tasiri ba. To a wannan karan idan kuma ƙasar wato wasu ƙasashen kamar idan Isra'ila ko Amerika ta ce za ta ƙara kai wani harin cibiyar makamashin nukiliya, zai sa wato abin ya dugunzuma ne ya girma, wanda ita Iran ba za ta so wannan ba, wanda kuma za a shiga wani irin yaƙi ne ko kuma ce wani yanayi
wanda zai sa ƙasar Iran ɗin ta ji cewar ta canja ƙuduri akan tabbas sai ta mallaki makamin nukiliya. Wanda a ɗazu-ɗazun nan wato shugaban sojojin ƙasar Iran ya fito ya bayyana cewar a matuƙar wato ƙasar Isra'ila ta yi kuskure ta kai hari, to direct za su hari sansanin sojojin ƙasar Amerika ne da yake gabas ta tsakiya, wanda sun san cewar in dai Isra'ila ta kawo wa ƙasar Iran hari, ƙasar Amerika ce ta ba su dama. To wannan kuma sun ce to ba za su amince da wannan ba, za su kai wa wato sansanin sojojin ƙasar Amerika hari direct ne ba tare da wata ba. Idan muka leƙa kuma wato kan 'yan gwagwarmayar nan a yanzu haka wato sojojin ƙasar Isra'ila sun saki waɗannan 'yan gwagwarmayar da ta kama, wanda a yanzu haka sun dawo ƙasar su, sai dai kuma wato irin sun bayyana irin wahalhalun da suka sha da kuma irin azabtar da su da aka yi, wanda an ajiye wasu a wasu ɗakunan wanda aka ɗaɗɗaure su. Sannan kuma aka sa ita wato shugabar tasu a wacce take jagorantar tafiyar ta sumbaci tutar ƙasar Isra'ila, wanda kuma duk wata azabtarwa sun mata wanda ba ta yi hakan ba. Wanda dai a yanzu haka an dawo da su ƙasar su. A yau ɗin nan wanda yake jagorantar tafiyar daga ƙasar Turkiyya ya bayyana cewar duk irin wahalar da ya sha a baya, wannan ya ɗauke ta a matsayin wani abu daban. Amma a yanzu haka zai ƙara haɗa wasu mutanen wanda za su yi ƙara wannan tafiyar, wanda muke mar fatan Ubangiji Allah ya kai su lafiya, Allah ya taimake su. Sannan kuma idan muka leƙa gefe guda wato ƙasar Iran ta ce ba za ta yi amfani da wato tauraron ɗan adam na ƙasar Amerika ba, saboda haka ta ƙirƙiri nata, ko kuma ce za ta yi amfani da na ƙasar China ne, domin kuwa na ƙasar Amerikan wato ƙasar Amerikan tana samun damar kwasar sirrikan ƙasar Iran tana bewa wato ƙasar Isra'ila, wanda a 'yan baya-bayan nan idan ba ku manta ba a yakin da aka yi na kwana 12 a ƙasar Amerika ta kwashi bayanai ta biyu a ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila da su ta yi amfani wajen kawo wasu hare-haren. To shi yasa ta ce ba ta daina amfani da wato tauraron ɗan adam na ƙasar Amerika, ta dawo yin amfani da na ƙasar China kafin ita ma ta ƙirƙiri nata, wanda kwanan nan ita ma za ta wato harba nata zuwa sararin samaniya. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wato duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.